la yau duk wanda ya bari abu shi ya shiga nuna mai kai halal na ko asa ne. Allah ya taimaki aku mai bakin magana. Aku mai bakin magana. Wai har yanzu ba za ka nutsu ba. Wallahi muna nan aku mai bakin magana rayuwar ce. Ya kamata a ce an daina wannan harkar shaye-shaye. Haka ne wallahi. Yayin lokaci. Gaskiya ne wallahi oga gashi ma muna kallon ku wallahi a canjan ku kuke wallahi.